أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. yan uwana jama'a jihar Kano da ma Najeriya da duniya gabaki daya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, ba ma a Kano ko Najeriya ba, duka duniya, cewa Allah ya kawo mu wani zamani na annoba, wani ciwo da ya taso daga ƙasar China wanda aka sawa suna coronavirus, wanda ya faro daga wannan ƙasa ta China ya bazu a duniya, ya shigo Najeriya, yanzu ya shiga ko'ina daga ciki da jihar mu ta Kano a wannan lokaci. Nan nake son jawo hankalin al'ummar mu gabaki daya da cewar wannan ciwo gaskiya ne, wannan ciwo ya zama annoba a duniya, kuma ya zama wajibi duka al'umma mu ɗauki mataki na kare kai, musamman bisa ga shawarwari na likitocinmu. Ya kamata duka al'umma su ci gaba da sauraron hukumominmu na lafiya na gida da na waje domin neman mafita a wannan lokaci. Musamman likitoci suna gaya mana cewar a yi ƙoƙari a rinƙa yin nesa da juna, a yi ƙoƙari a sa takunkumi, saboda ba a son wani yawu ko majina ko wani numfashi mai ƙarfi da ya fito mutane su shaƙe shi. Likitoci suna ba mu shawara da cewa mu rinƙa wanke hannayenmu a kowane lokaci, ma'ana mu tabbatar da yin tsafta ta jikinmu da inda muke kwana da inda muke mu'amala. Kuma wannan tsare-tsare da hukumomi suka kawo na yin nesa da juna, musamman a gurare na taruwa, yana da matukar muhimmanci mutanenmu su tabbatar da sun bi tsare-tsare na yadda yake mutane ba za su kamu da wannan ciwo ba. Musamman ciwo ne wanda har yanzu ba a samu kwakwaran maganinsa ba, amma na tabbata nan da wani lokaci, in Allah ya yarda, a wannan ƙasa ko ƙasashen duniya za a samu magunguna na wannan cuta. Saboda haka muna kira ga dukkanin al'umma su lura sosai. Muna kuma kira ga hukumomi, musamman wanda gwamnatoci na ƙasa, na jiha da ƙananan hukumomi suka kafa, da su tsaya su yi abubuwan da ya dace. Muna godiya kwarai da gaske ga dukkanin likitocinmu da sauran ma'aikata na asibitoci waɗanda suka tsaya ba dare ba rana, suka sadaukar da rayuwarsu domin ceto rayuwar al'umma. Muna kira ga hukumomi da su ɗauki mataki na taimakawa al'umma, musamman na abin da ya shafi abinci, ruwan sha, wutar lantarki, tsaro da sauran abubuwa wanda suke za su taimaka mutane wanda suka bi umarni na hukumomi da na kuma jami'ai wanda suke sun shafi harkar lafiya. Muna kira ga dukkanin ƙasashe na duniya wanda suke da dama da su taimakawa wannan ƙasa da ɓangarori da yawa, musamman na kayan aiki. Muna fatan za su yi wannan a cikin lokacin da ya dace. A wannan lokaci nake son sanar da tawa gudunmuwar na, tunda wannan abu ya taso, muke ta ƙoƙarin gyaggyara sassa da yawa wanda suke sun shafi inda nake a Kano, musamman asibiti wanda muke ginawa, Kwankwasiya Clinic, wanda zai taimakawa membobinmu a nan gaba na abubuwa da yawa, musamman mata. Muka ga ya dace mu shirya shi, mu zuba gadaje, mu zuba kujeru da abubuwan rubutu da sauran dukkanin abin da ya kamata, wanda yake a halin yanzu wannan asibiti mun sa masa gado 65. Kuma dama tsarinmu shine mu ba wannan kwamiti wanda yake tafiyar da wannan aiki na corona a jihar Kano. Saboda haka wannan asibiti yana hannun mai girma Dr. Yunusa Adamu Dangwani, wanda na ba da umarnin cewar
inda bukata domin a taimakawa al'umma da dukkanin wani sassa na gidana wanda yake a Kano wanda zai taimakawa al'umma domin samun sauki. Muna kira ga dukkanin shugabanni waɗanda suke a Kano da ƙasar nan da ma duk inda suke a duniya su ba da gudunmawa domin tabbatar da cewa al'umma sun samu sauki. Musamman na kira ga masu hali a Kano da Najeriya, a unguwanni, a gidaje, a ƙananan hukumomi da su tabbatar da cewar sun ba da gudunmawa, ko da ta abinci ce ko da ta waɗansu abubuwan da za su taimakawa al'umma su samu sauki a wannan lokaci mawuyaci da muke ciki. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kiyaye mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki ɗaya. Jama'a, salamu alaikum.